yana da kyau ka dinga samun lokaci na tadabburi. Ko a weekend ka samu lokaci ko awa 1 ko 2 ko 3 kawai ka yi nazari na dattawan da ka san sun mutu a unguwanku. Ka dinga nazari, kafin ka gama nazarin za ka ga ka koma ruwan hankalinka. Ka zauna ka yi nazari. Yau kawai za ka tunu waɗanda ka san 'yan anguwan nan ne Allah ya karɓi rayuwarsu. Ka dinga lissafa baban wani ya rasu, mahaifiyarsu wace, ƙanin wani. Ka dawo kan classmate naka wadda kuka fara primary ko zuwa secondary school da su. Wane ya mutu, wane ya mutu, wani ma ya haukace. Kai me ka ba ma Allah da ya barka? Wani ga bencin ka gana shi yanzu kashinsa ya yi fari a kabari, kai nawa ka biya aka barka? Da kake ta ƙara sallolin nan, kake ta ƙara azumin mukan nan, kake ta ƙara istighfarin nan,